Sirrin matsi. Ga wani sirri wanda akasari larabawa ne suke amfani da shi. Ki samu ƙwallon mangwaro, turaren miski, zuma, ɓawon roman. Ga yadda ake haɗa shi. Wannan ƙwallon mangwaron ɗan cikin zaki cire ki sanya su tare da ɓawon roman. Bayan sun bushe sai ki dafa su, ki kwaɓe su da zuma da turaren miski sai ki rinƙa matse da shi. Idan ya jima kaɗan sai ki wanke. Wannan zai sa gabanki ya matse yadda kika san budurwa, kuma zai yi santsi, sannan kuma zai rinƙa ƙamshi. Uwargida ki gwada wannan. Amfanin kankana: uwargida ki samu kankana ki gyara ta, ki cire ƙwallayen ta, ki samu dabino ki saka, sannan ki markaɗa, ki samu zuma cokali 3 ki zuba, sai madara da ruwa ki zuba, ki saka ta a firij yayi sanyi kina sha. Sai ki ɗauko ɓawon kankanar ki busar da shi. Bayan kin yi wanka sai ki turara farjinki da shi. Ƙarin ni'ima: za ki samu riɗi ki surfa ki daka shi, sai kuma aya ita ma ki haɗa, amma wannan sai kin soya ayar sannan ki haɗa da garin cikui ki rinƙa saka cokali kamar 3 a cikin madara kina sha. Wannan ya inganta, yana ƙara wa mace ni'ima sosai. Ƙarshen darussan namu na yau kenan. Wannan shine sabon zuwan ku wannan channel tamu. Muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.